Fatima Nuhu Ribado ta nemi yafiyar al'umma kan shigar tsaraici da ta yi a bikinta da ɗan Atiku Abubakar. A satin nan aka yi bikin Fatima Nuhu Ribado da angonta Atiku Abubakar, wanda auren ya ɗauki hankula ganin mahaifin Fatima wato Nuhu Ribado, wanda tsohon shugaba ne na hukumar yaƙi da rashawa da ta'annati da dukiyar ƙasa, kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa, a yanzu kuma babban jigo ne a jam'iyyar APC. Yayin da shi kuma uban ango ya kasance tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP. Duk ma ba wannan ba, irin shigar da Fatima ta yi a wurin bikin ya fi jan hankali fiye da komai, inda ta sa wata riga duk kirjinta a waje, inda kuwa ta shan suka daga al'umma yayin da shi kuma angon nata ya shiga irin ta malamai. Sai dai ajiye Fatima ta yi wani dogon rubutu tana neman afuwa, inda ta wallafa wasiƙar neman yafiyar da harshen Turanci tana mai cewa, a ranar Asabar 3 ga watan 10 shekara ta 2020 aka ɗaura mana aure, yayin da wasu hotuna da aka ɗauki ni a cikin gidanmu suka fita suka kuma yaɗa a kafafen sada zumunta. Wannan al'amari ne da ni mutuƙar da na sani a kansa. Ina mai neman afuwar 'yan uwa da abokan arziki bisa ga wannan kuskure da na tafka. Ina kuma mutuƙar godiya ga wanda suka yi ƙoƙarin kare laifina. Rigata ta ciki ce wacce ta kasance ruwan ƙasa. Mutane suka zaton cewa jikina na bayyana. Ba zan taɓa aikata irin haka ba. Baya ga haka, na ɗauki laifin sa 'yan uwana a damuwa da kuma masu yi min fatan alkhairi. Wannan ya zama izina a gare ni kuma zan kiyaye gaba. Na gode, Fatima Ribado.